To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To, ‘yan uwa, yau za mu yi muku bayani akan wani muhimmin application mai kyau, mai matuƙar amfani, da zaran ka kalli wannan bidiyon zai burge ka. To, ‘yan uwa, muna roƙonku idan wannan zuwanka shine na farko a wannan channel namu, to ka ya YouTube ɗinka, ka lamta mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi mana share, da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu a sanar da kai. To, ‘yan uwa, yau za mu yi muku bayani ne akan wani muhimmin application, wato application wanda yake idan kamar bidiyo kan da ka goge a wayanka, to insha Allahu duk za ka dawo da su cikin sauƙi a wannan application da muka zo muku da shi. To, kasance da kan mu cika ko da wani surutu, mu je mu fara bidiyon namu. To, ko yanzu dai da kuka sani dai a Play Store nan, shi za ku je ku garzaya, gashi nan Play Store. Ku shiga Play Store naku. Idan kuka shiga Play Store, sai ku rubuta bidiyo recovery. To, za su baka masu yawa, application masu yawa, bidiyo recovery. To, mu bari mu nuna muku wanda muke amfani da shi. Kasance wanda muke amfani da shi gashi a nan. Wannan kenan. Sai ka zo ka yi install ɗin shi. Kasance ni na install ɗin shi, bana buƙatar yanzu ne install ɗin shi. Sai ka je ka yi install ɗin shi. Idan ka yi install ɗin shi, sai ka je ka sauke shi a wayanka. Sai ka je ka shiga application ɗin. Idan ka shiga application ɗin, gashi kenan. Haka zai nuna ka fuskan farko kenan. Idan ya nuna maka wannan fuskar haka, za ka shiga Restore. Idan ka shiga Restore, sai ka shiga wannan zaɓin na farkon nan. Wannan zaɓin. Idan ka shiga haka, zai taimaka searching kamar haka yadda yake yanzu, gashi nan yana ɗaga abubuwan da suke cikin wayar haka. Gashi nan kuna ga yana taimaka searching haka. Yes. Idan ya ƙara searching, to kasancewa yanzu dai ya gama searching gashi. Ya gama searching haka, sai ka zo ka danna wannan show delete file ɗin nan. To, yanzu kun ga duk bidiyo kan da suke kan wayarmu da ma waɗanda muka goge, duk ga su nan ya dawo mana da su. Duk ga su nan. To, kasancewa duk wanda ka goge a da baya kan galaran wayanka, kuma ka gan shi yanzu, kana son ka sauke shi. To, sai ka je ka taɓa bidiyon. Idan ka taɓa bidiyon, zai nuna maka file duk inda kake so bidiyon ka, sai ka fita ka shiga wannan, ka shiga wannan. To, yanzu kasancewa in kana son wannan, yanzu alal misali, to wannan bidiyon nawa babu shi a galaran wayana. Babu shi a galaran wayana, na goge shi. Wannan ɗin kenan. Sai in zo nan, inda wannan alamar tick ɗin nan, wannan nan zan zo, sai in cika wannan tick ɗin. Idan na cika wannan tick ɗin haka, shi kenan sai in zo nan ƙasa, in danna wannan restaurant, in danna wannan rest now ɗin nan. Kana danna wannan bidiyon zai kuma a galaran wanka, shi kenan ka dawo da shi cikin sauƙi. To, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau, da yardan Allah.